Tsohon jigon APC Malam Nasir El-Rufa'i ya musanta rahotannin da ke cewa ya bayyana yankin da ya kamata ya fito da shugaban ƙasa a 2027. Tsohon gwamnan ya ce bai taɓa goyon bayan wani ɗan takara ko yankin ƙasa ba a cikin jawabi ko rubutunsa game da siyasar ƙasar nan. Tsohon gwamnan na Kaduna El-Rufa'i ya gargaɗi 'yan jarida da jama'a kan yaɗa bayanan da ba su tantance su ba a kafafen sada zumunta. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ƙaryata rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke cewa ya bayyana yankin da ya dace ya fito da shugaban ƙasa a zaben 2027 da ake tunkara. El-Rufa'i ya bayyana irin waɗannan rahotanni a matsayin labaran ƙarya da aka fi ƙirƙira domin yaudarar jama'a da rikita tunanin 'yan ƙasa. A rubutun da ya wallafa a shafin Facebook, El-Rufa'i ya yi tir da wasu rahotanni sun yi ikirarin cewa ya ce lokaci ya yi da yankin kudu zai sake fitar da shugaban ƙasa. Nasir El-Rufa'i ya ƙaryata nuna ɗan takarar har ila yau rahotannin sun yi zargin cewa yana goyon bayan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP Peter Obi a zaben shekarar 2023 da ya gabata maimakon tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Sai dai El-Rufa'i ya musanta duk waɗannan rahotanni, ya ce bai taɓa yin irin wannan magana ba ko a jawabi ko a shira ko a rubutunsa na kafafen sada zumunta. A cewarsa yana da shafuka na gaskiya da yake amfani da su wajen faɗar ra'ayinsa kai tsaye, kuma duk abin da bai fito daga waɗannan hanyoyi ba nasa ba ne. El-Rufa'i ya gargaɗi jama'a game da yaɗa ƙarya. Malam Nasir El-Rufa'i ya kuma yi Allah wadai da jingina shi da ra'ayoyi ko sharhi da wasu suka rubuta wanda yake ganin hakan bai dace ba sam. Tsohon gwamnan ya soki abin da ya kira siyasar rashin tarbiyya da kuma yin amfani da kafafen sada zumunta wajen yaɗa labaran ƙarya. Sannan ya buƙaci 'yan jarida da jama'a su koma bin ƙa'idar tantance labarai kafin wallafawa ko rabawa. Ya ce a wannan zamanin da ake fama da rudani da ƙarya, tabbatar da sahihancin bayanai ya fi komai muhimmanci. El-Rufa'i ya yi gargaɗin cewa al'umma za su tagayyara idan shugabannin kafafen yaɗa labarai suka ƙi yin bincike, suka rungumi jita-jita daga masu rashin kishin gaskiya a kafafen sada zumunta. Ya jaddada cewa babu wani ra'ayi da ya kamata a jingina masa sai wanda ya faɗa a fili a shafukansa na gaskiya ko a shirarraki da kafafen yaɗa labarai masu sahihanci. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.